a ce muna tare kenan. So wace waka ce wadda su fans ɗinka suka fi so? Fans sai dai ce in zaɓi guda wadda na ga sun fi so, amma duk waƙoƙi na fans suna so. Okay, to wace sai kake ganin sun fi mai da hankali akan ta? Wata waka ne makin wakan da zaka je na da ma azumi ya dawo na sirra. Ita ce farko waka da aka fara kunna mun sun shekara 2 da ta wuce. Lokacin ban san ka ba, ana ta kunna mun waka ana ce wani ai abin haka yake, in ka mutu zan dawo waye nace to ai an mutu ba a dawowa, kai ka zaka iya dawowa ne. To wakan da ita ce kamar yadda ka ce tun baka san ni ba, saboda abin da ke faruwa ka mutu baka san ni ba, ka mutu matacce ne kai lokacin. Kash wannan ma ka tsaya zamu zo gurin ina ma bayani. Ka ce wakan tun baka san ni ba, yana so in kai ka wani guri ne. Daman abin in dai baka san ni ba to ka san waka ta, ka san na san waka ka a lokacin kuma ka san waka ka. Ban san ka ba to ni ma ka sani. Okay, ina ma ni cikin bi sai dai zama da in baka san ni ba to ka san wakar da mu azumi da, in kuma ka san ni da mun ka san waka shike. Okay, sai kuma magana da na ce ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar bawo, wannan magana ce ne a soyayya. Kalaman yaudara ne irin na soyayya? Ba kalaman yaudara bane. Masu kallon mu bayani abin da yasa na ce ba kalaman yaudara bane, na yi su ne a cikin tsatsan soyayya, don haka ba wanda zai gane abin da nake ni, wasu da yawa sun gane. A ni gaskiya yadda na fahimta mazu a saurara kai a fahimta kake, kamar da nace in na mutu zan dawo magana haka take. Tunda da yawa na sha kiraye da message da sauransu akan magana ko na mutu zan dawo, musamman comment section zage zage. An turo ma an ce in tambaye ka idan ka mutu dawo za ka yi tambaya ce wadda har gobe ana yin ta. Okay, to yanzu kana ibada ansa ta yanzu da nace ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar bawo, magana ce ne ta tsantsar soyayya, ka gane ba kowa zai gane me nake ni ba. Kai ma wani bayani na masoyinta, ni ma yanzu masoyi ne ai. A kai ba masoyi bane. To shi har baka gane me kai masu kallon mu bayani su ma suna so su fahimta. Masu kallon mu kawai tunani za su zurfafa, in dai kai kana so ana son ka to zaka gane me nake ni da ko na mutu zan dawo. Ai ba wai da wani nake ba, da budurwata nake. Nace ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar bawo, ta shirye yi man oyoyo, za ni sa ta amusa. Shirye yi ma oyoyo? A ba su shirye yi min ba, ta shirye yi man. Ita ta shirye yi ma oyoyo. Kwari da gaske. Kana tsayayyar budurwa kenan wanda kake so da kai mawaka? Kai sosai ma. Ɗaya ce ita kadai tilo? Ɗaya ce ma. Masu kallon za su iya sanin sunanta? A ba lalle kuma sai na yi. Me yasa baka so ka faɗi? Baka yarda da wannan ra'ayi na ne. Ya ban yarda da kaina ba. A to ka ga masu kallon. Ba sai kun sani ba masu kallon. Okay, to shikenan.